ci gaba da samun sabbin labarai gami da nishadi, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa kamar haka. Nan tukunna yau a ce muna sallah lokaci biyar, muna azumin mu, muna yanke hannu, muna zane mazinaci, muna doka. Allah mun gode maka da ka nuna mana wannan tutan. Allah mun gode maka a irin zamanin su Trump 'yan iska, zamanin su Idris David masu idon akuya, zamanin su Buhari ɗan shekarau, zamanin su Muhammadu Yusufu wawa kare. Shugaban 'yan kungiyar tada kayan baya wato Abubakar Shekau ya ce cewa sun shirya tsaf don mika kansu zuwa ga gwamnatin Najeriya. Ku danna subscribe akan tashar mu mai suna Gido 24 TV domin samun ingantattun labarai, sannan kuma domin ci gaba da sauraron labaran ga cikakkun labaran kamar haka. Kungiyar tada kayan baya wato Boko Haram sun ce cewa sun shirya tsaf ga mika kansu zuwa ga jami'an tsaron Najeriya a bisa wasu sharaɗin da suka gindaya, sannan kuma a bisa wasu abubuwan da suke kallo wanda sojojin Najeriya suke yawan aikata musu. Idan ba ku manta ba dai, sojojin Najeriya sun shirya tsaf don ganin bayan Boko Haram, sannan kuma sun yi ƙuduri sun ɗauki aniyan cewa su sun yi alwashin cewa sai sun ga bayan Boko Haram a cikin 'yan watannin nan, sakamakon irin gorin da shugaban kasar Chadi wato Idris Deby ya yi wa shugaban kasar Najeriya akan furucin da ya na cewa sun koro 'yan Boko Haram sun dawo gida Najeriya za a ba su mafaka. Tun daga nan ne shugaban sojojin Najeriya wato Lieutenant Tukur Burtai ransa ya ɓaci, yayin da ya tattara kayansa ya ɗauki alwashin cewa zai tare a cikin dajin Sambisa yayin da sai ya ga bayan Boko Haram. Idan ba ku manta ba, daga bisani ne bayan tarewar Lieutenant General Tukur Burtai a cikin dajin Sambisa yayin da 'yan kungiyar 'yan Boko Haram suka kawo musu hari. Daga nan ne ran sojojin ya ɓaci, sannan shekaru suka ƙudiri aniyar. Sannan idan ba ku manta ba, sojojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Lieutenant General Tukur Burtai yayin da ya jagorance su suka ci gaba da ɓararraka 'yan Boko Haram. Sannan kuma idan ba ku manta ba, yayin da Air Task Force wato sojojin sama suka taɓa wuta a cikin dajin Sambisa yayin da suka kashe wayansu manya-manya daga cikin 'yan kungiyar Boko Haram wato manya-manyan kwamandojinsu wanda shi shugaban 'yan kungiyar Boko Haram wato Abubakar Shekau yake ji da su, sannan kuma yake ganin ba zai iya rabuwa da su ba, sannan kuma yake ganin ba abin da zai iya taba su. Amma bisa sakamakon barin wutan da Air Task Force suka yi a dajin Sambisa, sun kakkashe manya-manyan jiga-jiga 'yan kungiyar Boko Haram, manya-manyan kwamandoji, yayin da shi Abubakar Shekau abin yake ba shi tsoro, sannan kuma ya rude. Sannan kuma idan ba ku manta ba, shi dai shugaban kungiyar tada kayan baya Abubakar Shekau ya ce cewa idan Lieutenant General Tukur Burtai wato shugaban sojojin Najeriya idan zai saranda zai ajiye makamansa, to shi ma Shekau ya alwashin cewa zai ajiye makamansa, sannan kuma zai nema yafiya a gurin gwamnatin Najeriya da ta yafe masa irin bisa abubuwan da suka aikata na rashin mutunci da kuma yadda suka kuntatawa jama'a. Ga labaran da ya daga bakin Shekau kamar yadda farcin da yi. Cikakkun jawabin da sun fito ne daga bakin Director of Defense Media Operation wanda ya yi a ranar Monday din nan da ya gabata, wato Major General John Enyiche, yayin da tattauna da 'yan jarida a ofishinsa da ke Abuja wannan Monday. Jawaban sun fito ne daga bakin Defense Headquarters yayin da suka tabbatar da cewa an kashe manya-manyan jigajigan 'yan kungiyar tada kayan baya, sannan kuma daga wasu daga cikin ISWAP manya-manyan lidojin su ma duk an kashe su yayin da suka ɗauki Operation Lafiya Dole da suka aikata a Durbada da ke nan cikin jihar Borno State. Sannan kuma ya ƙara tabbatarwa da cewa yawancin manya-manyan mugayen makaman da 'yan kungiyar tada kayan baya suka tanadar duk an wargaza su sakamakon harin da Air Task Force suka kai nan cikin dajin Sambisa. Yanzu dai 'yan kungiyar Boko Haram, 'yan kungiyar tada kayan baya sun tabbatar da cewa ba su da duk wasu makaman yakin da za su iya fuskantar sojojin Najeriya. Su dai sojojin Air Task Force Task Operation Lafiya Dole da ke Durbada a nan cikin jihar Borno State
sun yi kwanton ɓauna ce, sannan su kuma sun sha alwashin cewa su ma sai sun ga bayan 'yan ƙungiyar tada ƙayan baya wato 'yan Boko Haram, yayin da suka yi kwanton ɓauna suka je suka wargaza sansanin duk wani sansanin da aka sani na cewa 'yan ƙungiyar Boko Haram 'yan tada ƙayan baya suna zaune a wannan gurin, duk sun je sun wargaza su wargaza musu duk wani sun mugayen makamansu wanda za su iya fuskantar sojojin Najeriya da su. To daga bisani kuma daga bakin shi Abubakar Shekau, yayin da yake cewa ya amince zai yi saranda, zai ajiye makamansa amma da sharuɗa guda biyu. Na farko dai shine shugaban sojojin Najeriya wato Lieutenant General Tukur Buratai shi ma ya ajiye makamansa sannan kuma ya daina kai musu hari. Sannan na biyu kuma gwamnatin Najeriya ta yi alƙawarin cewa ba za ta hukunta su ba, sannan kuma za ta yafe musu duk wasu kurakuran da suka yi. To anan dai muka kawo muku ƙarshen labaran, sannan kuma na son ku danna subscribing, sannan ku yi comment akan tashar mu don kuma mu je nan naku ra'ayoyin. Kar ku manta ku danna subscribing akan tashar mu, saboda zuwa anjima ko zuwa gobe za mu iya sako muku bidiyon da Shekau yake magana kai tsaye da kuma yadda tattaunawar su ta kasance da shugaban sojojin Najeriya da kuma shi kansa shugaban ƙasar Najeriya wato General Muhammadu Buhari akan wannan zubar da makaman yakin da shi shugaban yan ƙungiyar tada ƙayan baya wato Abubakar Shekau da ya alwashi da kuma alƙawarin cewa zai zubar da makaman yakin sa. Sannan kuma muna so idan kun dana subscribing, nan ne za mu ci gaba da kawo muku labarai da akan cewa shi shugaban sojojin Najeriya wato Lieutenant Tukur Buratai matakin da ya dauka da kuma shugaban kasar Najeriya wato General Muhammadu Buhari shi ma da nashi matakin da ya dauka akan wannan alwashi da kuma alƙawarin da shugaban yan ƙungiyar tada ƙayan baya wato Abubakar Shekau ya yakan cewa zai zubar da makaman yakin sa, amma sai idan Buratai da Buhari za su zubar da makaman yakin su, sannan kuma gwamnatin Najeriya za ta yafe musu.